ne na dinki a firgice haka? Ba ka san akan kitsin nan Aliyu ba da ake cewa an sace shi to yanzu nan aka kira wani a waya ana ce mu an ga gawan shi. Alamu sun nuna ke da Aliyu ba kwa jituwa. Ina cikin matsala wallahi. Wannan hujja ce wanda ya kokarin bata miki rayuwa. Shi ya kashe yaron da ya saki a cikin matsala yanzu haka domin na san za su yi kokarin kashe ni. Ko da sun kashe ni ki kokarin tona musu asiri. Kashe ta ne ko ba an so yadda? Kawai a kashe ta. Ba lokaci Faisal, na gano inda suka kashe Aliyu. Ji wannan ai su naga suna bin wata da gudu. Jamila ce. Na zo wucewa sai naga Zainab a waje tana cikin damuwa. Zan je in samu barista a ofis za mu yi magana.